yayin da al'umma ke fita da safiya domin neman abinci. Kallo sunana Adam Eza. Ku ci gaba da kasancewa da shirin hantsi leka gidan kowa. Shirin hantsi leka gidan kowa. Ma'aiki ka haskata, ka ƙara sitirta, ka dange ta manzon Allah soyayyar ka dai. Sannan ku yi subscribing din channel din nan nasu ne su Kasance da shirin hantsi leka gidan kowa. Madina wallahi akwai daɗi da naje ni ban so in dawo ba, da naje ni ban so in dawo. kasance da Maimuna Abdullahi a cikin shirin hantsi Dan cire gilashin madasi dan ga fuskar tun da aka fara na ga ka toshe ido ko ni ma. To kika sani ko wiwi na shashin sa ba na so da ido.